kure nawa, kure namu mata, kure nawa mata, kure namu. Ha! Maker Productions. Na kujera ta a tsakar gida na aje bisa zanyo zance. In kina ɗaki ki matso kusa na wuce ba zan maimaice. Ai dan Allah a bari dan sa, aha. Ai dan Allah a bari dan sa wa'azin mace mai jin zance. Ku rike Allah ku yi la haula mata, ku rike Allah ku yi la haula a gidajen ku yi zance. Ki ji tausan sa ya ji tausan ki, shi miji tamkar lema ce mata. Dan mutum waza ya ne a sabon sauti, wa'azin mata na kira ta a tsarin baiti. Da yawa na san za su ɗauka, wata ko ta zagi ubanka, addu'a ta ga wacce ta ɗauka, alakai ki aljanna ki ɗauka. Ita ko mai cewa ubana alhar tsawar gaza shirgi, alhar gitsa tarin bola, ya haɗa har motar diba har ma 'yan dibar bola. Alakawo soki burutsu, alhar tsawar gaza dada, alakawo cutar jogo da korona ko shoko da hangu, da ibola da lasa da zamba da yin kwalara ta biyo su alayi. A haɗa duka ai sauka ne, a zuba a cikin haka gwadar waka. Sai ku faɗan in ji to ya za a yi, a wannan nan ita za a yi barka da Allah da sauran sa'i. Na fita zancanta, na fita zancanta, akwai aiki shimuli a gabana. Har buki mai waka a kwana a tashi ana nan zan muku rana. Duk kuma zance na sai yana kauna, ina tsoron wata rana. Ku rike Allah ku ga tumbatsa hannu ai bai rufe rana. Ikon Allah ba mamaki watan mai suna. In ka so ni ma zan so ka ba na barin ka a rana. Na rike waka ina yi ne a domin duk mai sona. Magana tari iya bakin ka gudun kar ai maka yarbe. Riki mai san ka ko me yayi ma ka ba sarkun maka yabe. Haƙuri tari duk mai yi na sai ya wuce ai masa yarbe. Malamai sharri zancen banza ina mini ma na yabe. Maganar zaki a cire su guna a barta a cancan yabe. Na rike Allah, na rike Allah, ka rike Allah, ki rike Allah ma dace. In ji mai waka ba na shirka bare na yi in kauce. Yau na yi kira a cikin fikira mazaje ga ɗan zance. Ku rike mata iyaye ne samu karfi musu tozarce. Kun ji sako na, kun ji sako na kamar kan ne ɗan mutan gwaza ya fitacce.